Salamu alaikum. Alaikum salam. Allah muna magana da Kidnap Arewa ne? Kwarai shi ne. To, mun yi garkuwa da ɗan katanku, yanzu haka yana hannunmu. Muna buƙatar naira miliyan 50. To, subhanallah. Miliyan nawa kace? 50. In kuma ba kawo ba, za mu same shi ne mai yankan salak. Mu daddatsa naman yi. Mu sa a cikin tukunya. Mu sa a cikin farin leda markaɗa mu kawo mu ajiye ma a ƙofar gidanka mu yi tafiyar mu. Miliyan 50 za a kawo nan da awa 2. To, ɗan ɗaya jika na, ɗan ɗaya ɗana. In kace ka yi garkuwa da tanko? To, ka san yadda za a yi? Dan Allah zan ƙara muku miliyan 3 ko zuwa 4. Idan ma kuna da buƙatar ƙari zan ƙara muku. Amma ni abin da nake so shine ina son dan Allah idan aka tashi a yanyanka yaron nan a yi da ba zai rayu ba ko kaɗan dan Allah sai ku samu ne ku binne shi. Iya abin da nake so kenan idan kuna buƙatar ƙari ne zan ƙara muku. Kai dama ashe bakin wani ma akan ka zo ka samu kai wahalan fito wallahi sai ka babu na mai ma. Wallahi babana yana so na so ba wai san me na mai ba saboda ina mai ɗan nan da yasa bai. Allah kan ba ruwanku da kukan nan da Allah ku kyale shi. Allah can ku kyale shi. Hello, hello. Naji ba na jin ku. Hello.